Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamar dai kullun Allah mai kowa mai komai a cikin kudurarsa, a cikin ikonsa, a cikin amincewarsa ya ƙara maido da mu a program da muke a kan magunguna da cututtuka da wasu asirirrika na buɗi da na karya sirri da sauransu. Yau insha Allah matukar Allah ya ba mu izini za mu ci gaba da watan ya ba mu iko za mu ci gaba da yin program akan watan abin da ya shafi dafa'i. Shi aka ce dafa'i shine da Hausa, luga Hausa kama a ce ijiyewa ko tunkuɗewa ko karewa, watan abin da zai kare ka daga cutar da makiya 'yan hassada za su yi ma su jeho ma sihiri ko su yi ma risal hatif aikin iska. Allah zai kare ka. To ga abin da ake yi. Na farko dai abin da mutum ya dace yi shine ya yi wurdin wannan ayar kamar haka: inna kafaina kal mustazi'in 4444. Ana wannan wurdin ne duk bayan kowane salloli guda biyar din nan har ya zuwa tsawon kwana 9. Idan mutum yana yin wannan ayar kowace sallah ya kai kwana 9 yana yi inna kafaina kal mustazi'in 4444, to lallai Allah da zai samu dafa'i akan ainihin kariya daga dukkan wani hari na sihiri. Sannan wani maganin da zan kare mu da shi shine maganin rinjaye akan shari'a. Idan mutum misali ana shari'a da shi kuma yana son ya samu rinjaye, abubuwa sun cakuɗe, yana son in Allah ya yarda ya zamanto wannan shari'a ya samu rinjaye a kanta, ga abin da ya kamata yi. Zai yi wurdin wallahu galiban ala amri 12,000 kullum ka yi haka har shari'ar ta lalace. Kullum ka yi 12,000 har shari'ar ta lalace. Amma ana son a yi sadaka da abin da ya sawwaka, ba za a iya cewa kaza ba, amma dai abin da ya sawwaka sai a yi sadaka da shi. To mutum zai sha mamaki gaskiya dan zai samu rinjaye akan wannan shari'a din. Amma mutum yana son abin ya karfi sosai, bayan kowane 1000 na wallahu galiban ala amrihi sai ya yasin kafa 1, kuma duk tsakanin yasin din kowace aya ya karanta ya qaharu kafa 9. to abin zai yi karfi sosai, za a samu rinjaye. mai yawa ma alƙalin kaga kamar ya san ka, kawai ya baka gaskiya insha Allah. Sai dai a ji tsoron Allah, shari'ar da ba gaskiya kar a je a yi wannan aikin saboda gudun kada a zalunci 'yan adam, saboda zalunci baya da kyau jama'a. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka fi sani da mai nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata karfe 8 na dare, ranar Asabar muna yin maimaici karfe 3 na yamma. Ku ci gaba da kallon tashoshinmu guda 2 tagwaye. Akwai fassara mafarki TV a YouTube, muna da bidiyo sama da 1000, sannan akwai Magani Media TV wanda wannan program din akan ta muke dora. Assalamu alaikum.